A jama'a assalamu alaikum, ni ne naku Yamu Baba wanda kuka fi sani da angon Sambisa. To bayan dan jinkirin kwana biyu da kuka ji mu ba mu sako muku zafafa ba, to mun dawo sakamakon mun dan yi wasu tafiyayyuka ne, haka mun dan je tuwa wasanni kasa gari to mun dawo gashi nan yau mun fara aikin sababbin waƙoƙin mu. Barka ta sauke, barka mai sarrafa rayis da tuwon doya. To in akwai naman to zan buji min daɗi. Marka mai tuwo da ita za mu fara saka muku zafafin waƙoƙinmu ɗai har guda 12 domin jin daɗin. Naman sai na bakar dutse, in ma kurege ka bukata ga shi na soya. A kar ku manta wayannan zafafan waƙoƙi namu za ku ci gaba da kallon su ne a channels mu kamar Yamu Baba Sambisa TV, kamar Zainab Sambisa TV, kamar Zaps Media TV, kamar 3SP TV, kuma YouTube channel din mai gashi. Kwararre ita ta nuna a kawo ta, karki samu yanki mara jizo hanta. Ku kalle 3SP TV. Mutumin nan za ka kasa in bi dokota. Wata ran sai na zo 3SP TV. Dan baki da labarin ne na cika yan ba. 3SP TV. Yake da kwastomin yau za a yi ta baba. Lallai bai canci 3SP TV. Abinci ba. Ya ci ne wannan bai ba. Cikin sanarwar masoyanmu cewa ranar Laraba wato 18 ga wannan wata kenan za mu saki wannan shahararren waƙar tamu mai suna Marka Mai Tuwo. Marka Mai Tuwo. Kar ku manta ranar 18 ga wannan wata, ranar Laraba kenan. Kawai ya je gaba bana. Ku je ku subscribing, ku danna mana kararrawa a duka wayannan channels. Barka ta sauke, barka mai sarrafa rayis da tuwon doya.